haƙura da ummi kenan? To abinda da yake cewa kenan, amma wallahi ne na san me zai. Ni ba dai akan ummi ne zan daina komai da zubar da makaman yaki zan Ya dai? Ga rugar su Iliya. Kai, Iliya ya dai? da yana ganin na zubar da makaman yaki. Ni ka san ko da yaushe ina can wajen ummi ai. Kawai na shirya cilla shi dogon bacci. Ma'ana nan kashe shi kenan. Za ka kashe shi fa ka ce? Na shiga uku. Me yasa yin shi dan Allah? Ummi lafiya na ganki a wannan lokacin da ke faruwa ne?